Kamar yadda na yi bayani akan dole ne ku samu likitan ku ya muku bayani wani ɓangare ne kuka samu kanku, za ku iya azumi, ba za ku iya ba, ko za ku yi da kula. Yau zan yi bayani akan waɗansu rashin lafiya da suna da illa sosai, bai kamata mutum ya ɗauka azumi ba, in ya ɗauka ma ba zai iya yi ba. Na ɗaya shine wanda suke da damuwan zuciya mai tsanani. Wanda suke da damuwan zuciya wanda ya yi nisa sosai, kullum suna cikin haki, ba numfashi, kullum ba su iya yin komai, in sun ɗan taka nan numfashi. Gaskiya shawaran shine kar su ɗauka azumi. Na gaba kuma wanda suke da damuwan koda wanda ya yi nisa, waɗansu su ma har suna wankin koda, bai kamata su ɗauka azumi ba. Dalili shine in sun nace cewa dole su ɗauka azumi, za ka gani cewa in suna azumin shugan yana yin kasa, ba za su iya awa 3 awa 4 ba ma shugan ya yi kasa, sun karya azumi. Kullum su ɗauka su karya, su ɗauka su karya, kaga bai dace ba. Wanda kuma da suke da damuwan hanta, ciwon hantan ya yi tsanani, minti ya kamata suna cin abu mai glucose, abu mai shuga. Kaga in kullum shuga yana so ya yi kasa, kullum kana cin abu mai shuga, ya za ka iya azumi? Kaga zai baka wahala, ko ba haka ba? Na gaba kuma wanda suke da ulcer mai tsanani, wanda muddin sun zanna ba su jima ba su ci abinci ba, sai ka gan cewa ulcer ya tashi, ya hana su sakewa. Ban ce ulcer wanda ake lura da shi ba, don akwai masu ulcer mara lafiya wanda ni nake lura da su da suke azumi. Muddin a lokacin suhur sun sha maganin ulcer, suna iya azumin su. Amma akwai ulcer mai tsanani wanda ko ya kai ba za ka iya azumin nan ba, don muddin ka saya awa 3 awa 4 ba abinci, sai ka gan abin ya tashi sosai. So irin wayancan bai kamata su yi azumi ba. So wayannan bayanin da nake ba musamman ma masu ciwon shuga ba, ma al'umma ne gabaki daya wanda sun samu kansu a wayannan rashin lafiyan, ko ba haka ba. Na gaba kuma wanda ya kamata suna shan magani sau 3 a rana, ya kamata su samu likitan su bisa ga maganin. In maganin ciwon shuga ne, zan yi bayani a bidiyo na gaba yadda za a gyara kuma a iya yin azumi. Ina da fatan cewa za ku na bi na ku gane abun nan dalla-dalla, yadda azumi ba zai ba ku wahala ba.